Nurul Hayat, babi na 3. Muryar mace ta ji ta ce, "Sorry for intruding, madam." Jigum ta yi na ɗan lokaci kafin ta buɗe kofar tana kallon ta. Baturiyar matar ta ce, "Good evening." Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Same." Baturiyar ta ce, "I am Clara Iwat." A takaice ita ma ta ce, "Khadija Muhammad." Clara ta mika mata textbooks ɗin hannunta ta ce, "Can you please help keep this for your neighbor? I mean Dr. Ayman." Ɗan buɗe ido Khadija ta yi ta girgiza kai da sauri ta ce, "Of course no. You just wait for him. I think that will be better." Clara ta yi murmushi ta ce, "But he said I can handle it over to you. I just give him a call now." Kallon littattafan na tsayayi gabana na faɗuwa. Clara ta ce, "Yeah, I am traveling today and I can't go with his material." Khadija dai ba don ranta ya so ba ta karɓa. Clara ta mata godiya ta juya ta wuce. Khadija ta rufe kofarta. Nan kan kujera ta ajiye books ɗin a falo. Ta fito daga wanka misalin karfe 8 da wani abu. Aka danna bell. Tsaye ta yi da mamaki tana tunanin to waye kuma wannan. Jin an sake dannawa ta zura hijabi ta fito falo ta ce, ba a ce komai ba, hakan yasa take karasawa. Ga zuciyarta da ya fara bugawa. Aka kuma danna bell ɗin. Dakewa ta yi ta ce, "Who is there?" A takaice ta ji muryarsa ya ce, "Somebody. Open right away." Mamaki ya cika ta sosai har lokacin kuma zuciyarta bai daina bugawa ba. Ta yi ƙarfin halin cewa, "So, what did you want from me?" Ya ce, "Open now." A fusace ta ce, "Did you miss your road?" Ya ce, "Did you know I can open the door myself?" Hankalinta ya yi mugun tashi kamar za ta yi kuka ta ce, "And did you know I can also report you to the police right away?" Cikin tsigar rainin hankali ya ce, "Oh, really? Okay then. Let me get the door open for you so you can have your way to the police." Baya ta koma da sauri cikin rawar murya ta ce, "Please stay away from me. I don't know you." Hawaye cike idonta ta kare maganar. Shiru bai ce komai ba. Har ta fara tunanin ya wuce ne tana nan tsaye dai kamar an dasa ta don ta daɗe bata shiga tashin hankali irin na lokacin ba. Can cikin husky voice ta ji ya ce, "Then I want to get my reading materials from you." Da sauri ta kalli textbooks ɗinsa da ta ajiye ɗazu. Gaba ɗaya ta mamance da su. Ta haɗe rai kamar yana ganinta ta ce, "Sorry, I can't open my door now. You will get it tomorrow at your doorstep." Ya ce, "You must be joking. Will you get that door open and hand over my property to me?" Mamaki ya cika ta ce, "Sorry, I can't." Ya ce, "This is serious." Juyawa ta yi ta koma kan kujera ta zauna. Sai dai fa gabanta faɗuwa yake. Bayan kusan sekon 30 ya ce, "Look, I am having exams and I need those books." Banza ta yi masa. A hankali ta ji ya ce, "All right, please." Shiru ta yi tana nazari don ita gaskiya tsoro take. Can ta yi tsage ta kwashe books ɗin ta nufi kofa. Gabanta sai faɗuwa yake. Ta buɗe a hankali tana karanto addu'o'i a zuciyarta. Tana buɗe kofar ta ji ya cafko ta. Ta yi wani ihu ta saki books ɗin hannunta. Jikinta na rawa ya rungumo ta. Har tana iya jiyo numfashinsa. Tura sa ta shiga yi hankali tashi ta dinga cewa, "Let go of me." Ya ki sake ta yana kallon kwayar idonta. Fuskarsa ɗaure ya ce, "Isn't this what you are afraid of?" Ya tsina fuska ya tura ta ya ce, "I am waiting for the police." Daga haka ya duka ya kwashe book ɗinsa. Tuni ta shige ciki daidai lokacin da ya mike ta yi bangin kofar ta sa lock. Ya ja baya da sauri ya ce, "Damn it, what a fuck, I will get you." Da gudu ta koma ɗaki kamar ya biyo ta ɗinnan. Ita kaɗai ta san irin tsoratan da ta yi. Gaba ɗaya ta kasa bacci har kusan karfe 1. Gashi ko wanka ba ta yi ba balle ta sauya kaya zuwa na bacci. Duk kamshin turarensa ya cika ta tun rikon da ya mata. Ko ta ya ta juya kamshin kawai take ji. A hankali ta tashi kamar mara laka. Ta cire kayan jikinta ta shiga toilet. Wanka ta yi ta fito ta zura rigar bacci ta kwanta. Bayan ta feshe jikinta da turarukanta sai a sannan bacci ya ɗauke ta. Sai kusan karfe 7 ta tashi. Washe gari ta miƙe da sauri ta shiga toilet tana salati ganin yadda ta makara. Karfe 8:30 ta fito shirye cikin doguwar rigar kanti kamar kodayaushe. Blue ne rigar mai stones baki sai white veil da ta ɗaura kanta. Takalminta ma fari ne. Haka karamar jakan hannunta sai hand out da ke hannunta. Kana ganinta kasan a tsorace take. Ta rufe kofarta da sauri ta nufi gate.
daidai nan suka kusa cin karo zai shigo. Sosai gabanta ya faɗi, ta juya kamar kiftawar ido har ta bar bakin gate ɗin. Can gun da aka tanada domin parking space a gefen apartment ɗinta ta nufa, sannan ta juyo ta yi irin ƙoƙarin ganin ta ɓoye tsoron fuskarta, tana kallon su ta yi kicin da fuska. Lokaci ɗaya ta ƙarasa ƙofarta ta ga ya nufo wajen. Tsabar rikicewa ta kasa buɗe jaka ta ciro makulli, sai rawa hannunta yake. Ta fashe da kuka ganin ya kusa wajenta ta ce, I'm begging you, stay away from me please, I don't know you. Har ya ƙara sogun bata iya ta motsa ba, kawai ta durƙushe ƙasa ta rufe ido. Jin ya buɗe ƙofarsa ta ɗago da sauri suka haɗa ido ya ce, I only have your time at night. Daga haka ya shiga ciki ya rufe ƙofarsa. Ta miƙe a sanyaye tana kallon ƙofa. Da sauri ta fice compound. Gabanta na faɗuwa. Suna gama lectures rannan ta ce da Vanessa a gidanta za ta yi spending night ɗin. Don haka tare suka wuce gidan Vanessa da ke round Church Street. Vanessa ta yi mamaki. Vanessa ta yi masu girki suka ci bayan Khadija ta yi sallah. Karfe 6 saurayin Vanessa ya zo gidan. Khadija ta shiga bedroom ta bar musu falon. Har ta fara bacci Vanessa ta tada ta wai Richard zai kai su shopping. Duk yanda Khadija ta ki amincewa a je da ita, sai da Vanessa ta yi convincing ɗinta suka fice tare. Turaruka kawai ta ɗeba a mall ɗin. Sun yi kusan minti 15 kafin Vanessa ta gama siyayyar da za ta yi suka bar mall ɗin. Gun siyar da ice cream suka tafi daga nan. Suna tsaye ciki ba a kai ga siyar musu Cold Stone ice cream ɗin da za su saya ba. Kamar an ce ta juya, suka yi ido hudu da nebo ɗinta. Zaune yake da wata kyakkyawar baturiya da ba za ta wuce shekaru 20 ba. Ga kayan ciye-ciye a gabansu. Yarinyar na rike da hannunsa cikin nata. Tun daga sama har kasa yake kallon Khadija. Ta haɗe rai ta yi saurin ɗauke kai ta amshi ledan ice cream ɗin da Vanessa ke mika mata. Richard ya siya musu har da pizza, ya biya bills ɗin. Tuni ta yi hanyar fita, Vanessa na biye da ita. Ta ɗan saci kallonsa, ta ga kallonta yake yana wani murmushi. Ta jefa masa harara suka fita. Motar Richard suka shiga ya mayar da su gida. A gidan Vanessa ta yi weekend ɗin gaba ɗaya. Ranar Lahadi ta shirya ta koma gida ba don ranta ya so ba. Duk da a zuciyarta dama niyyar dawowa ta yi ta kwaso kaɗan daga kayanta ta dawo gidan Vanessa ta yi. Tunda taxi ya ajiye ta, gabanta ke faɗuwa kamar mai tausayin ƙasa, ta dinga tafiya tana waige-waige. Duk da bata ga motarsa ba, hankalinta ya ki kwanciya. Tana kokarin buɗe kofa ta ji an buɗe nasa kofar. A gigice ta sauko ƙasa daidai lokacin da yarinyar da ta gani a itiri ranar ta fito daga falonsa. Yarinyar ta ce, hello, seems I've written you. Banza Khadija ta yi mata da farko, can kuma ta ce never mind. Daga haka ta shige apartment ɗinta. Bayan ta buɗe bin falon ta dinga yi da kallo, ganin ya ɗan yi ƙura. Kawai ta yi deciding ta gyara ko ina kafin ta bar gidan. Ta tsaftace ko ina ta goge, sannan ta yi wanka ta canza kaya ta fito falo. Kicin ta shiga jin tana jin yunwa. Cikin mintuna kalilan ta haɗa ruwan jollof ɗin kuskus da ya ji nama. Ta dawo falo ta kwanta. Har bacci ya ɗauke ta, ta farka da sauri don ko kuskus ɗin ba za ta zuba ba. Ta dawo falo bayan ta yi hakan bacci ya sake sace ta. Cikin bacci ta dinga jin kauri. Ta tashi da sauri ta nufi kicin ɗin. Turus ta yi komai nata ya tsaya ganin wanda ke tsaye bakin gas. Wani ihu ta yi ta juya cikin rikicewa za ta fita ya fisgota. Ya matse ta jikinta ya rufe bakinta. Kasa kwakwaran motsi ta yi ta kuma kasa firiyin kanta. Hawaye ya cika idonta. Ta ji kafafuwarta sun kasa ɗaukar ta. Yana mata wani kallo. Cikin husky voice nasa ya ce, kin gama gudun kin dawo? Zaro ido ta yi tana kallonsa da mugun mamaki. Bai damu da hakan bai. All this while kina gidan boyfriend ɗinki right? Takaici ya rufe ta. Ta dake ta ce yes. Ya yi wani murmushi ya ce, kina me? Ta ce abin da kake kawo 'yan mata suke yi a flat ɗinka. Ko rufe baki ba ta yi ba, ya haɗe bakinsa da nata. Ta ruɗe ta dinga kokowa da shi amma ko gizau. Don kansa ya sake ta, yana kallonta da lumsassun idonsa yana murmushin rainin hankali ya ce, haka kenan. Ta fashe da kukan takaici ta durkushe a wajen, zuciyarta na ta farfasa. Ya ce next time ba sai kin je saurayinki ba. You need it, ki same ni a flat ɗina kawai. Daga haka ya nufi kofa, sai kuma ya juyo ya ce Manu, I hate smell of burnt food. Yana kaiwa nan ya fita gidan gaba ɗaya cike da kasaita. Ta miƙe da sauri tana kallon kofar, don a tunaninta ta rufe da ta shigo.
danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan littafin da zarar mun ɗaura.